kake min yanga na samu mai suna bankan matamu Allah circi dan mata durin da an zo ji dan kan kabbe za mu samu be shi ba wallahi ana cici ce na autan an zo sauta ne Allah circi ya kowa da kowa lafiya lo duk kowa da kowa lafiya lo Allah durin da mu kan kabbe za mu be Lala, wannan fa? Wannan baban ka ne? Saurayi na ne. Yanzu ki daga wanda zaki zai damke? Wallahi ta yana so. Aba da Allah. Ni yanzu da san da nake mu je zai wannan damke zaki za da yi? Baban ka ne? Baban wa? Saurayi na ne. Baban wa? Kai dan uban ka me ya kaga nan wani? Kai damke ne kai me zai kaga kace kana yin aure? Ko ina san darajar ba kada ka kai ko ba leta ìyàwó mi ṣe Hausa àti Yorùbá wọn fẹ́ra wa gangan. àìlá go nídìí wọn náà. ẹ̀yà kai kálíwé. go mẹ́sàn-án náà kẹ́lẹ́ láti ní ma. ọgọ́mọ̀ṣẹ́ wannan mata kada ka kai yana kuka ganga Allah za ka koma baya ọgọ́mọ̀ṣẹ́ nan ba ọgọ́mọ̀ṣẹ́ ba dan nan za ka refa ayé ìtura wo dadi ẹ ká sasa ẹ ká sasa. wai gaba ɗaya samaye ki ne na? ne da saurayi Heja ta ɗan wuya wa an ji antenin waya. Ìyàwó mi ni o. Ìyàwó? Hausa àti Yorùbá ká máa fẹ́ra wa gangan. Ìyàwó? Da. A ta zama ìyàwó. Hausa ni kaje ne an ban mata nan. Kowa da kowa na so. Wai an aure ɗaya dare? Ya duk wa'annan damke ba sun zo gaba ɗaya suna damun yarinya. Kai ni ba aure nake so ba. Kun san me nake so da ku? Kun dai san wannan yan headmaster ce. Kwarai kuwa. Kuma babu yadda za a yi ni ɗauki ƴata in ba wa jahili. Sai ka yi boko ka kwankwada boko kafin baka ƴata. Kuma nan akwai text da zan yi a nan wajen. Text zan yanzu na akan boko. Kowa ba ni wuri ka gama tambaya zan yi akan boko. Wannan lokaci an Najeriya. Yawwa test. One by one. As for you, what is a noun? Naman kare ko ne aliki. I mean what is a noun? Noun. Naman kare ko ne aliki. Ma na birim na ci. Kadi banza. Allah ko na birim na ci. Kadi banza. Kai dan ogun wasu. Abin da ba ci da ko. Ana magana da baban ne kana magana da mu kuma. Kai dan ogun wasu. Baba ebi ni. What is a noun? A noun. Sorry, a noun. Nǹkan tó ṣẹlẹ̀ nísinsìnyí bá a sọ wọ́n mi a noun. We do keep quiet. A noun ni. Ẹ ṣe. Ìyàwó mi ni. Ayé mi. Yawon abayawo a gidan ku. Yawo na jira. Yawo in ka ji ana yawo da yarbanci mata kenan. Ó dà. Ya aura ke. What is a noun? A baba wannan abu ne mai sauki wallahi nonon ne ka san bana ba ciyawa sosai ya nan ba su ci ciyawa da yawa aka kawo nono ai na san ka akwai da san hura ba za a kawo nonon nan What is a noun na tambaye ka? za a kawo nono kai magana kindirmo mai kyau za a kawo za a kawo Bari an turo muku ita. yawa turo mu ita sai auta ne mu wannan bankare ne za ba ka share wallahi wa a dana Na gode shi sosai.